ƙara aure ita dai as sunnar da ɗan shi'a na yi, ɗan ɗariƙa na yi, ɗan izala na yi, ɗan salafiya na yi. To kun ga akwai magana cewa sunna ce? Suna nawa ne ɗan shi'a baya yi, suna nawa ne ɗan ɗariƙa, amma da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan kowa yana sunna ƙara aure. Ita wannan sunna kowa ya ashe ta, sai dai azo wata sunnoni ai ta rigewa ba haka wannan sunna take nufi ba. Saboda kawai sunna ce ta jin daɗi, sunna ce ta al'ada. Me ya kamata? Tarbiyyar ƴaƴa shi yafi muhimmanci. Tarbiyyar ƴaƴa ya fi zama wajibi, ya fi muhimmanci, ya fi zama wajibi akan aure. In ka yi rayuwa ka kai shekara 90 duniya baka taba aure ba, in ka ji lahira Allah ba zai tambaye ka misa baka yi aure ba. Inda dukkanin malamai sun yi ijma'i aure ba wajibi ba ne, in ba Ibn Hazm ba. Ibn Hazm a zahiri shi ɗaya ce aure wajibi ne. Shi ma an ka ɗaura ma da ƙarfe 10 na safe, ka saki matar 11 na safe, wajibin ya ɗauke. Kawai ka je a ɗaura ma ne, shi ne wajibi yake cewa kawai. Kai dai ko so ɗaya ne a dai ɗaura ma kawai. An ɗaura ma ka saki yanzu bayan ɗaura ma wajibin ya ɗauke. Amma ƙaulin mafi yawan malamai shi ya fi ƙarfi akan nashi. Domin Allah ya ce wa in khiftum alla tuksidu fil yatama fankihu ma qaba lakum minan nisa'i, sai ce mathna wa thulatha wa ruba, sai ce wa in khiftum alla ta'dilu, sai ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku aure guda ko ku rike bayi. Yadda rike bayi ba wajibi bane, to haka auren mace mawa ba wajibi bane, tunda Allah ya hada su. Ba a cewa kai sallar asuba ko kai nafila, a bai yiwa. Sallar asuba wajibi ce, nafila sunna ce, ba a hada su. Don haka tunda Allah ya ce ku auri mata daya ko kuma ku rike bayi, to wannan tunda rike bayi ba wajibi bane, wannan kwata-kwata ya nuna yin auren ma ba wajibi bane, amma dai sunna ce wadda annabi yake son a yi. Annikahu sunnati kamar ragiba an sunnati fa laysa minni. Aure sunna ta ce, wanda yayi kyama yace ni ban son aure, ban son wannan baya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai auren kuma ba wajibi bane. Akwai manyan mutane da basu yi aure ba, manyan malamai, manyan magabata da suka zabi, akwai littafi ma da aka rubuta, malamai magabata da suka zabi ibada ko suka zabi neman ilimi akan aure. Abinda muke so mu ce aure sunna ne, kuma a yi aure mace ɗaya, mace biyu, mace uku daidai ne. To amma abin da ya fi shi zama wajibi, abin da ya fi shi tantanta shine a kula da 'ya'yan. In ka auri mata ta farko ta haifi ɗa uku, baka san makarantarsu ba, baka san abincinsu ba, baka san abin shansu ba, haramun ne gare ka aure wata ta biyu. Domin ga wajibi ka tozarta, abin da ya kamata ka yi amfani da shi ka kula da wannan wajibin, shi za ka amfani da shi ka je ka auri wata. Mutum sai ya daɗe babu albashi, radda aka ce a biya arias sai ya ci abinci kuma wata bazawara, don Allah wai kaji wai abinci kuma wata bazawara, ba ma shi gane ta ba, wata bazawara mai sauƙin kuɗi. Don haka yadda mutane suka ɗauki aure wajenmu, kawai a yi tayi, kowa kawai a yi tayi haihuwa ƴaƴa a basu ga titi, san ba wannan shine maksudin shari'a ba, san ba wannan shari'a take kira mu zuwa gare shi ba. Amma kuma masu kuɗi su kuma ya kamata su yi ta aure da yawa. Bai kamata iske kana da kuɗi da yawa iske mata ɗaya gare ka ba, bai kamata kana da kuɗi da yawa iske mata biyu gare ka ba, ya ka iske ka 3 4, ka taimaki makwabcinka ka aure mai diyatai, ka taimaki wani abokinka ka aure mai diyatai, ka taimaki wani mutum musulmi ka aure mai diyatai. Domin kana da ikon riƙawa, kana da ikon in an haifa kai tarbiyyar su, sai a haifan ma da yawa, kai tarbiyya da yawa, ka samu masu yi ma addu'a da yawa. Amma ka aura ka batta da 'ya'ya biyu ka sake ta, suna talla suna bara, ka je ka aure wata, wannan haramun ne, wannan ya sa koyawa addini. Ko ka batta gidanka baka ciyar da ita, baka ciyar da 'ya'yanka, ka samu wani budi ka je ka aure wata da wannan budin, wannan auren da kai haramun ne. Don haka a kula, dole ne in kana son 'ya'yanka su gyaru ka kula da sallar su. Cikin abin da mutane ke yi wanda ake ganin da salaha, sai mutum ya zo masallacin juma'a babu 'ya'ya ne, sun zo ba su zo ba, sai mutum ya je masallacin sallar asuba, sai mutum ya je masallacin sallar azhar. Ku tadda 'ya'yanku ku tafi da su, ku tadda 'ya'yanku mata su yi sallah a cikin gida. Dole ne wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha, haka Allah ya ce ka yi umarnin iyalanka su yi sallah, ku yi haƙuri akan haka. So biyar ayini zaka ce su yi sallah, wasbir alaiha, ka yi haƙuri ga haka.